To fa da zafin da sabbin bayanai sun bayyana wannan su ne yaran da aka kashe ɗazu a unguwar Ɗaurayi Ciranci kuma idan muka manta ba ce muku yara guda shi ne har da mahaifiyarsu su bakwai. Sannan ɗaya cikin sabbin bayanai da suka arskana shi ne fa an ce kafin a kashe mahaifiya an ji ihun tana kiran sunan Umar ne ko waye Umar wannan daga bakin unguwar ne shaida mun fa yace ya ji da kunnansa. Shi kuma ta bangaren mahaifin fa yace yayi musu sallama ya fita. Kawai da wayatar da wannan ibtila'i wannan ɗaya daga cikin mutanen da na fi tausaya a wannan lamari. Wanda ba san labarin da ke faruwa ba an yan ta'adda sun shiga wani gida a unguwar Ɗaurayi Ciranci da ke jihar Kano. Aina suka kashe wata mata yar shekara 35 da yaranta guda shida su bakwai kenan aka kashe. Rotani suka ce fa yara guda biyu da yaran nan da na hannun nan su ne jarirai aka jefa su a rijiya su kuma sauran aka caccaka musu wata alharga ne ko mene wasu kuma aka kwada musu dinki aka kashe su. Har yanzu ba a tabbatar da su suka yi wannan aika ba amma dai rotani sun ce ana nan ana bincike. Kuma su kansu yan abin ya ba su mamaki in bana dai wanda suka ce sun ji ihu ana kabari Umar ko ana kiran sunan Umar mace tana kiran Umar har yanzu ba a gano su suka yi wannan aika ba kuma har yanzu ba a gano dalilin sa suka yi wannan aikar ba. Hukumar sanar jihar Kano sun ce assailant wato yan gudun hijira ake zargi da wannan abu amma har yanzu dai tunda ba a gama su ba mun gani ban ba tabbas zaka ce magana ta wannan ba karamin labari bane ba a ce mutum yana gida kana cikin gidan kama ba ka da tsaro ban tana ka fita abin da ya kamata a ce kowa ya mai da hankalin shi ya magana akai domin ana cewa in gemu dan wanka ya kama da wuta ka shafa naka ruwan sanyi to ba haka bane fa wannan idan gemu dan wanka ya kama da wuta ka jira za ta zo ta same ka domin kamar da gani su ma suna cikin gidansu ma a waje suka yi ba kara ka ce ba mutum ya bi kan titi ne ko ya fita yawo ne ko yana maka zuwa kai har gida aka musu wannan aika kuma ko da aka aikan nan fa yan unguwa sun zaci ma ai wanda suka aika nan suna cikin gidan to da aka zo aka ga ba a ga kowa ba alama haurawa ba ga alama dan ta kano ko an burma shi ba har yanzu mun ga taskar labarin ya taya min da hankali a ce mutum yana gidansa bai fita ba a je a kashe shi kuma ya zama dole mu magana a san abin da ke faru domin yau idan gani da wannan ka ko ba ta iya da same ka Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da irin wannan kaddara Allah samu dace